alhamdulillah ta kusa fahewa nan da awa daya insha Allah. Me gida ya ta fashe din ne? Ta kusa fahewa a amarya. Kwantar da hankalinki. A yanda na sa aka rubuta gidanku. Yanzu haka na tura su suna can masallacin goma ma yau sabo zai koma. Yawa mu ta addu'a. Hamster combat akwai alkhairi. Ranka dare. Eh? Wannan masallacin da ka sa a ruhe. Bai riga ma mun ruhe shi. Dan yanzu haka ma a waje suke sallah. Minti kai kawai ake jira. A zo a fara aiki. Dira ya aka Gidan sirkan kafa an yi kula da fara yi ba kai kada muke jira kawai yan kai dai. ku jira. Tura awa daya. Alhamdulillah. Trailer din da ka sa da ko daga Lagos na katon din taliya suna nan sun kusa Trailer taliya ta taho kenan. To jira ta fahe za a tura mai kudin sa. Ya ta fahe. a gotel jam yanzu muna jiran ta fashe ne ko Ya kira ku daya. Ya kira. Hello Benjamin. Ta fahe? Alhamdulillah. Ta fahe. ta fashe fa Ta fashe? ta fashe Zo nan. Duba mun kaga dala nawa ce? Dala nawa ka gani? Ranka ya dala biyu nake. Miliyan nawa kenan? Miliyan uku kenan. Alhamdulillah. Ai gaba ɗaya wannan in kai kwambatin gaba ɗaya bai fi 3,000. 3,000 ko da minti uku ne dai. Ga shi nan dala biyu gaba ɗaya in kai kwambatin gaba ɗaya abin da ka samu bai fi naira 3,000 ba gaba ɗaya. 3,000 ta kuɗi? 3,000 ta kuɗi. yanzu haka ranka dade na yanzu ka